To gwamnatin Najeriya ta ba wani kamfanin Amurka mai suna DCE dala biliyan 9 kwatankwacin naira biliyan 13 domin ya taya ta kamun kafa da gwamnatin Donald Trump wajen janye zargin kisan kiyashin da ya ce ana yi wa Kiristoci a kasar. Shamsiyya Haruna dauke da karin bayani. Wannan dai na daga cikin kokarin Najeriya na kare Kiristoci da kuma ci gaba da bawa Amurka haɗin kai wajen yaki da ta'addanci. Nuna cewa Asta Legal wani kamfanin lauyoyi da ke jihar Kaduna zai yi aiki da kamfanin DCI a madadin mashawarcin tsaron kasar Nuhu Bado. Wannan yarjejeniya dai an cimma ta ne a ranar 17 ga Disambar bara, wadda wakilin Asta Legal Oyetunji Olalikan da na kamfanin DCI Justin Peterson suka sanya wa hannu. A ƙarƙashin sharuɗan kwangilar, DCI zai taimaka wa gwamnatin Najeriya ta hanyar Asta Legal wajen aiwatar da manufofinta na kare Kiristoci da kuma ci gaba da taimakawa Amurka wajen yaƙi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a yammacin Afirka da sauran abubuwan da ke kawo cikas ga zaman lafiya. Wannan yarjejeniya dai ta zo ne daidai lokacin da ake faɗi tashin kawar da tunani ko kuma zargin cewa ana yi wa kiristocin Najeriya kisan kiyashi. A daren ranar Kirsimeti, sojojin Amurka suka kai hari ta sama a jihar Sokoto da sunan kaddamarwa maboyar 'yan ta'adda masu alaka da kungiyar IS da ake zargi da yin aiki tare da kungiyar ta'addanci ta Lakurawa. To wasu ƙarin mutum 3 daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cocin Evangelica a ƙaramar hukumar Kabba na jihar Kogi sun shaƙi iskan inci a yanda ragowar 27 ke ci gaba da kasancewa a hannun 'yan ta'adda. Ranar 14 ga watan Disamba bara 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai suka kai hari cocin inda suka kashe masu ibada da dama tare da yin garkuwa da wasu gwammai. Tashar Global Channel ta ce 2 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su sun mutu a hannun 'yan bindiga. To a wannan Alhamis Najeriya ke bikin tunawa da sojojinta da suka kwanta dama a yayin ayyukan wanzar da zaman lafiya da yaƙe-yaƙen duniya da ma yaƙin basasa da ƙasar ta fuskanta. Ana amfani da damar domin bayyana irin gudunmawa da suka bayar tare da tattaunawa kan tarin matsaloli da 'yan mazan jiya da iyalansu ke cin karo da su. A Kamaru wani harin 'yan aware ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 15 tare da raunata wasu 14. Wannan yanki ya kasance tsawon shekaru wani yanki da ke fama da tashin hankali waɗanda suka bukaci ɓallewa daga Kamaru. Mutar Hamisu daga garin Bamenda ya mana tsokaci a kai. Wannan hari da 'yan aware suka kai wa bururi Fulani da suke zama a wajen ƙauyensu da ake kira Gidado Ando, muna Allah wadai da shi. Abu ne wanda ba yau ba su 'yan awaren nan suna kai wa Fulani hari su kwace musu shanu, su kwace dukiyarsu, su yi wa yaran matansu ma fyaɗe wani lokaci. Kaga wannan abu ne wanda gwamnati ya kamata ta tsaya ta kawo agaji, ta kawo tsaro wa Fulani saboda wahalan da suke sha a hannun 'yan aware. Saboda haka gwamnati ya kamata ta ba da agaji sosai ta taimaka wa Fulani nan da yake wa'insu daga ciki masu tsaya cewa ba za su bar hakan nan a kwana lafiya ba, a zo a kashe musu 'yan uwa, mutum, yara, abin da ya faru. Mutari Hamisu kenan wani mazaunin birnin Bamenda, Kamaru. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Yayin da al'ummar Uganda ke shirin kada ƙuri'a a zaben shugaban ƙasa a wannan safiyar, ana ci gaba da zaman ɗarɗar saboda yadda aka baza jami'an tsaro a sassan ƙasar. Mutane 8 ne suka tsaya takara a zaben na wannan ranar da suka haɗa da shugaban ƙasar mai ci Yoweri Museveni mai shekaru 81. Wanda ke cikin shugabannin Afirka da ke yi wa takwarorinsa shagubancewa sun makale a kan karagun mulki sai gashi yana takara a karo na 7. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto. Shugaban kasar Museveni ne ake ganin yana da babbar damar lashe zaben kasancewarsa akan karagar mulki da kuma yadda ya maka babban dan adawarsa Bobi Wine a zaben da ya gabata da kasa. Bobi Wine mai shekaru 43 shine babban dan adawar Museveni a halin yanzu, wanda mawaki ne kafin daga bisani ya juye zuwa dan siyasar da ake ganin yana da farin jini a kasar. A zaben Uganda da ya gabata, Bobi Wine ne ya zo na biyu duk da matsin lamba da ya samu daga gwamnati kwatankwacin wanda yake samu shi da magoya bayansa a halin yanzu. Sauran 'yan takarar da za a fafata da su yau a akwatin zaɓe sun haɗar da Frank Bulira da Robert Kasibante da Joseph Mabirizi, sai Ndala Mafabi da Mugisha Muntu da kuma Mubarak Munyagwa. Sanannen ɗan adawa Kiza Basige, wanda ya yi takara da Museveni har sau 4, bai samu damar takara a wannan karo ba saboda yanzu haka yana gidan yari sakamakon hukunci da aka yanke masa bayan samunsa da laifin cin amanar ƙasa.
To a yayin da kasar Farisa wato Iran ta lashi takobin mai da martani mai karfi idan Amurka ta kuskura ta kai mata hari. Rahotanni na nuna cewar Amurka na ci gaba da kwashe jami'anta daga sansanonin sojinta da ke yankunan gabas ta tsakiya. Wannan na faruwa ne a yayin da kasar Iran ta gargaɗi makwabtanta kasashe cewa matukar Amurka ta kai mata hari to za ta tarwatsa duk wani sansanin sojin Amurka da ke kasashen su. Faruk Muhammad ya bai haɗa mana wannan rahoto. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani babban jami'in sojin kasar Amurka da ba bayyana sunansa bana cewa kasar Amurka ta kwashe sojinta da wasu muhimman kayan aikin su a sansanonin sojin Amurka da ke a yankuna da dama na yankin gabas tsakiya. Bisa sashin cewa kasar Amurka za ta afkawa kasar Iran a tsakiyar dare. To sai dai abin da ya bawa duniya mamaki shine yadda shugaban kasar Amurka Donald Trump ya fito yana bayyana cewar ya samu rahoto daga kwakwaran majiya cewa Iran ta dakatar da kisan masu zanga-zanga don haka za su dan dakata su gani. Iran dai ta bayyana wa duniya cewa duk barin bakin da Donald Trump ke yi suna kallon shi ne tamkar rufin ɗoyin 'yan bori domin matukar Amurka ta yi gangancin kaiwa Iran hari sun daura aniyar kawar da kasar Isra'ila a doron ƙasa. To sai dai daga bisani an ga yadda kasar Iran ta ba da umarnin sake buɗe sararin samaniyarta bayan rufe shi na ɗan lokaci tare da kashedin cewa jirage su ƙaurace wa yankin saboda gudun kar ta faru. To Saudiya ta tabbatar wa Iran cewa ba za ta taɓa bari a yi amfani da hanyoyinta na sama ko na ƙasa wajen kai mata hari kamar yadda majiyoyi biyu suka sanarwa kamfanin dillancin labaran AFP. A jiya Laraba Amurka ta gargaɗi jami'an diflomasiyya ta da Koriya da su kasance wato su yi taka tsantsan. Iran da Saudiya sun kasance manyan abokan gaba inda har suka katse alakar diplomasiyyarsu da ke tsakaninsu tsawon shekaru 7 kafin su sake dawo da ita a shekarar 2023 bisa jagorancin China.